idan ka zo za ka yi wanka ɗin ko za ki yi wanka ga ruwan a gabanka, farkon abin da za ka fara yi za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka so 3, sannan sai ka tsoma hannu a cikin ruwan sai ka ɗebo sai ka wanke gabanka. A daidai lokacin da za ka wanke gabanka a lokacin za ka ƙulla niyya ta wankan janaba wanda yake wajibi ne, wanda yake farilla ne, wanda yake dole ne. Idan ka wanke gabanka ma'ana ka yi tsarki kenan, to daga nan kuma wato sai ka yi alwala irin yadda kake yin alwala ta sallah, ba wani bambanci da kowace alwala ta sallah. Abinda duk kake alwala za ka yi, sai abu ɗaya na ƙarshe shine wanke kafafu sau 3, to wannan sai ka kyale shi ba za ka yi shi ba. To daga nan gurin sai ka ɗebi ruwa a cikin tafin hannunka ɗaya sai ka zuba a kanka, ko da yake kafin haka ya kamata ka tsoma yatsunka hannunka guda 2 a cikin ruwan da kake wanka da shi, ba tare da ka ɗebi ruwa ba ka fito da shi sai ka mummurza kanka, saboda kowane gashi da ya buɗe lokacin da mani ke kokarin fita daga jikinka ya koma yadda yake. Dan gashin dan adam yakan bubbuɗe, musamman gasunsa na ka, gashinka idan ka zuba ruwa a haka na iya haifar maka da ciwon kai ko wani abun na daban. To bayan ka mummurza kanka, to shine sai ka kamfaci ruwa cikin tafin hannu sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya game ko ina a kanka. Ɗaya kenan, ka sake kamfata na 2 ka tabbatar ya game ko ina a kanka, sannan kuma ka sake kamfata na 3 ka tabbatar ya game ko ina a kanka. To idan kai wannan shine sai ka ɗebi ruwa ɗin kuma ka game dukkan jikinka da shi, kana mai farawa da ɓangaren ka na dama kafin ɓangaren ka na hagu, tsagen jikinka na dama kafin tsagen jikinka na hagu, ka tabbatar ruwa ya taɓa ko ina. To idan ka yi wannan ne ka kammala, abu na ƙarshe shine sai ka wanke kafar dama ka kuma wanke kafar hagu, cikon alwalar da ka riga ka faro. To wannan ita ce